الحمد لله الذي ألف بين قلوب عباده المؤمنين ورفع درجات من أحسن في عمله وأخلص لله في سره وجهره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال أيضا: إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أرحب برئيس جمهورية غانا ديو كوفو وأمير مسروق أحمد إمام المؤمنين ونائبه أمير عبد الوهاب آدم، ورحب بهم غاية الترحيب. نمرنا دسو من ينغ دسك زو أنان نمس مرنا متك مرنا ني واجب ببري ومبين فوا وبشي موهايه نوانا وفي أمانا من نوانا وأهانينا wannan gamuwa da aka yi ya tuna mini yanda shagabanninmu suka zo ana rarrabe aka zo aka gamu aka zama daya komai ya zama daya ƙasa yayi kyau dan in shemi wa mama makai akona yanna nanum ana hempen fo oduado a waye ama inda esumi webejina abra obai no na oyeda obi a de no hunsunsuma na ekiri yankopan kasana dum ama wonna waka wo humbom anna anam duma ende esumi eduma weduri kasa ya kyau da shugabancin su ne kasan munga kasan duniya duka in yayi kyau da shugabancin shagabanne ne kyau ta amai begina ana amai biara begina eno fi amembupa mpemfuna wede yimuno hona wede kanu tunabio awadi wayin hondom wayin hotina anno nobodu aduma oman su obegina demi akai shugabanci da hakuri Allah ya gwada cikin alqur'ani waja'alnahum a'immatan lamma sabaru mun mai da su shugabanni domin sun yi hakuri ibn adin wadi bumai asa abutarin wadi bumai wadin an kasa wa kan alqur'ani numu da yayi hon peinfo abadin sir anam da wa abutar a wadi basha hen domin amahen muna roko Allah ya kara musu hakuri ya sir wadi da an fa hon abutar na wa wani an fa abutar ni bin kawo hun muna taimakon su da addu'a kuma kasan gana mu Allah ya ba su ra'ayin da za su duba mana kasa yayi kyau abibiyara ya bonfai da wadi an kufan an bo hon na an tu hon kun amma hon a wadin a wadi bubu yan mani amma amannu ayye amahen shele mun ga musu addu'a muna musu addu'a muna musu addu'a bibiyai hwa ya baye nyan yada ya baye inda ya babu ohon won pai bom addu'an da muke musu muna yi maka mu addu'a ne a mpaya ya bon su ya bom mahon bi ya bom mai han kasa hen hu in kasa yayi kyau mu ma za mu ji dadin kasa ta amma ni yayi ya ihan su yayi na ya bidi da wa mai nimu saboda shi nan za mu tsaya domin saboda akwai shagabanni aminti ohun da adanin samnu begina haya la tan dan kofu be biro ha da wakasa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala assalamu alaikum wa Next is His Eminence